yace kaga waɗannan ƴan daudu malam daurawa da bakin sa yake faɗa mu yace kaga waɗannan ƴan daudu da waɗannan ƴan matan TikTok din yace gayyata suka tura ko ina a kasar nan takaddar gayyata suka tura wa ƴan daudu da karuwai suka bubbuga bana na katun dina da katun din gwamnati da katun din manyan malamai wanda suke addaba su a Kano suka yi kwanaye suna jira a sanar cewa waɗancan ne yanzu fito kan titi su buga kwalaye su tsutsi ne mana albarka su zage mu su tsire wa hukumar Hizba gaba daya Al-Fawzan TV tashar al-umma Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanku da sake kasancewa a wannan tasha mai suna Al-Fawzan TV idan kai bako ne ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta inda za ka rinka samun sakonninmu da zarumin daura a yau muna tafi muku da Sheikh Malami Akarami inda yake fashin baki da bayani ga abubuwan da suka faru game da kungiyar Hizba ta Sheikh Malam Aminu Daurawa wanda ya ajiye mukamin sa sakamakon abubuwa da dama da suka faru a baya sai dai kuma duk da cewa gwamnatin jihar Kano Gwamna Abba Kabir Yusuf sun bayyana cewa su fa har yanzu Sheikh Malam Aminu Daurawa shine shugaba domin kuwa ba da takarda a rubuce cewa an sauka daga mukamin ba kamar yadda aka bashi takarda cewa an daura shi a bisa mukamin wannan Sheikhun Malami ya bayyana ko in ce ya tona asiri akan waɗannan ƴan daudu da abokai da ƙawayen su murja kunya wato ƴan TikTok abubuwan da suke shirin yi kafin zaben Abba Kabir Yusuf kana daga bisani kuma suka zo suka manne suka haɗa kai da wannan gwamnati gashi kuma gwamnatin abun kunya tana ɗore musu gindi har tana juya ma malamai baya sai dai kuma ya kawo mafita da shawarwari a ƙarshen bayaninsa ku biyo mu domin ku ji wannan takaddama yace kaga waɗannan ƴan daudu malam daurawa da bakin sa yake faɗa mu yace kaga waɗannan ƴan daudu da waɗannan ƴan matan TikTok din yace gayyata suka tura ko ina a kasar nan takaddar gayyata suka tura wa ƴan daudu da karuwai suka bubbuga bana na katun dina da katun din gwamnati da katun din manyan malamai wanda suke addaba su a Kano suka yi kwanaye suna jira a sanar cewa waɗancan ne yanzu fito kan titi su buga kwalaye su tsutsi ne mana albarka su zage mu su tsire wa hukumar Hizba gaba daya yace abin da suka shirya kenan yace muna da bidiyo da audios da abubuwan da aka turo mana cewa ga abin da aka shirya za a yi mana a Kano idan aka sanar cewa ba gwamna Abba ne ya ci zaɓe ba yace to amma ina mu dai ba abin da za mu iya yi sai dai mu gaya Allah muka yi ta gaya wa Allah cewa Allah karka ba waɗannan tsinannu dama saboda tsinannu ne haka manzon Allah ya ce al'inuhunna fa innahunna mal'unatun ku tsine musu albarka domin tsinannu ne inji manzon Allah yace Allah karka ba waɗannan tsinannun dama yace ana wayar gari ku sai ga labari ya canja ta inda baka zato yace muka ce wannan aikin Allah ne yace saboda haka mallam Albani ya kai a taya mu murna domin addini ya samu ƙarin ɗaukaka a Kano to ku duba ku ga yadda mutane da matasa da ƴan mata da ƴan daudu da karuwai suka zo suna yakar addinin musulunci suna yakar duk masu taimakawa addini yanzu ku duba nan rushe-rushe gwamna yayi a garin nan a cikin satin da ya wuce ko kun san akwai waɗanda suka fito suna zage-zage cewa wannan abin da aka yi ba daidai ba ne kuma ku da labari kunnuwanku ba sa zuwa muku gurare da yawa mu masu da'awa to ko ina kunnen mu yana nan wallahi akwai waɗanda saboda munafurci ai wannan abin ko ba ɗan jam'iyyar ka ne yayi ba in dai kai musulmi ne in dai kana jam'iyyar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana bin tafarkinsa da addininsa wannan abin da gwamna ya rushe waɗannan gidajen ba akwai fa gidajen da wallahi tallahi jama'a da suke tsakiyar jama'a a cikin gidajen da aka rusa ɗin nan suka ce sun gagara ba wa ƴaƴansu tarbiyya kwata-kwata saboda zaman gidajen nan a tsakankaninsu duk tarbiyyar da ka ɗauko za ka ba wa yaro yana fitowa sai ya ga akasanta a gurin wata karuwa yana fitowa sai ya ga akasanta a gurin wani ɗan daudu yana fitowa sai ya ganta akasanta a gurin wani tsinanne ya zo zai shiga wannan gida
to amma wai a hakan saboda wani interest naka tsakaninka da shi ko wani interest naka na siyasa wai kana cewa wannan abun ba daidai bane an cuci jama'a za ka yi jawabi a gaban Allah wallahi wallahi kai bayani a gaban Allah kuna ga nan gida ne annan gashi nan wannan layi na bayan mu nan gida ne anan mun fi shekara 5 muna fada da gidan nan muna cewa a rufe gidan nan masu gidan nan har zama mun yi da su akan cewa don Allah in ma ba za su sayar da wani uwa wani wannan gidan ba su gyara gidan nan su mai da shi kamar plaza mana ko a kawo wani abu na sana'a ta halal a dinga yin sa wanda ba zai cutar da jama'a ba a tsakiyar jama'a a gefen masallaci nan din nan muna tafsiri ga su komanda ga su malam Muhammad Sani Bashir baban Maryam ga su baba Ibrahim ga su da tatalle muna tafsiri anan an sha zuwa mana da yarinya matar aure an kawo ta a wannan gidan mijinta ya ji labari ya zo ya kama ta anan fa ba wani guri ba ba irin abin da mai ba suka ce eh su kawai gurin su ne mallakar su ne doka ta ba su dama su yi abin da suke bukata da gurin su kace shikenan mun kai kuka can sai muka dawo nan muka ce to tunda mun tuntubi kowa abin ya gagara Allah kai bai gagare ka ba muka yi addu'a anan muka yi tofin Allah ya isa muka ce Allah ka dau mataki a wannan gida haka akai anan ko ba haka ba kafin wata biyu da ta wuce akwai waɗanda suka kira ni a waya da suka ji kishin gwamnati tana shirin za ta rusa gidan to akarma kallah dama ku magada annaba nace okay al'ana yanzu ne muka zama magadan annabawa to